shi ne zan godewa, wanda shi ne yayo ni yayo abbana, sannan yayo momina ni ke tutiya, gashi a yanzu shi ne ya bani ke kanwata. Ni ko ina ƙaunar ki so na gaskiya, ke ma zan so ki so ni kada ki yada ni, tunda ina matuƙar son ki, in ba ke to ba ni ganin so ki auna zance na a sake ni. I love you. Ni ne na bayyana miki cewa ina son ki, tunda kina da kyan halaye do sai in so ki, kowa burinsa ya samu ma ce ta gani, gashi a yanzu Allah sarki ya bani kanwata. Kanwarta wata na da ilimi san barka, za ta da karatun Ƙur'ani har ma na boko, tana da kyawun fuska yarinyar dai ta haɗu, kowa ma dole in ya ganta sai ya so ta. Ina son ki yarinyar ga ta fara ce in ka ganta, tana da kyan faran idanu tamkar kogin maliya, in ka ganta da kyan fuska tamkar zahara, wallah yarinyar tana da kyawu na gane. Kanwata ke ce nan ba